za a iya cire ma dukiyar maraya zakka an yi sabani. Imam Malik da Imam Shafi'i sun yi sabani. Imam Shafi'i ya ce ai zakka haƙƙin mutum ne, sai haka sai ya balaga. Sai ya balaga, tunda wajibi ne akan mutum, to sai ya balaga sannan za a cire zakka. Imam Malik ya ce a'a, zakka haƙƙin kuɗi ne, afwan, akasin. Imam Malik ya ce zakka haƙƙin mutum ne, sai haka sai ya balaga. Saboda ai ba taklifi sai akan balidi. Ka fahimce ni? Imam Shafi'i ya ce a'a, zakka haƙƙin kuɗin ne, saboda haka in dai kuɗi ya kai nisabi, to kuɗin ake cire ma zakka, saboda haka za a cire musu. Ka fahimci matsalan? Allah ya gane ka. Na'am.